Yadda ƙawata ta so ta aure babana don ɗaukar fansa, cewar Amal Umar. Batun dukan malamar islamiyya, Kullalliya aka kulla min, in ji Babba Ari. Jarumin barkwanci Malam Aminu Babba Ari ya bayyana cewa dukan malamar islamiyyar da ake zargin sa da aikatawa wata kullalliya ce wani gungun mutane suka kitsa a unguwarsu. Ya ce bai san abin da yasa suka tsane shi ba. Babba Ari ya faɗa haka ne a lokacin da yake ƙarin bayani kan labarin cewa ya riki malamar islamiyyar da yarsa ke halatta hatta su ma. Idan kun tuna, mujallar fim ce ta soma buga labarin bisa wani bincike da ta yi kan zargin da ake yi masa. A labarin wanda mujallar fim ta buga a ranar 6 ga watan Oktoban shekara ta 2022, sun rawaito wata malamar makarantar islamiyya da ke unguwar Mubi kusa da kofar Nasarawa a cikin birnin Kano ta zargi Babba Ari da yi mata dukan tsiya kuma da yi mata barazana zai taka ta da takalmi. Malamar mai suna Zainab ta shaida wa mujallar fim cewa wasu yaran makarantar ne suke karatu a cikin su har da 'yar Aminu Babba Ari inda suka yi laifin da za a hukunta su. To amma kuma da hukunci ya zo kan 'yar Babba Arin sai ta rike bulalar ta hana a dake ta. A yunkurin dukanta ne har ta faɗi ƙasa aka ce aljanunta ne suka tashi. Zainab ta ce bayan shi Aminu Babba Ari ya samu labarin sai ya zo rufe da duka har na faɗi ƙasa sannan ya ƙoƙarin taka ni da takalminsa. A lokacin Babba Ari ya ce bai yi mata irin dukan da ake cewa yayi din ba, illa iyaka ya dake dan kwalinta ta baya ne. A karin bayaninsa kan labarin, Babba Ari ya faɗa wa mujallar fim cewa akwai ƙarya a labarin da ake yadawa. Ya ce, duk da dai na ɗan yi magana a baya amma yanzu ina son na maka bayanin yadda abin ya faru tun daga farko, saboda na ji yadda ake ta yaɗa labarai na ƙarya a kaina. Ina ganin labarai kala-kala, wasu ce na yi mata dukan da na sumar da ita, wasu na cewa na karya ta, da sauran labarai na ƙarya. To a gaskiya abin da ya faru, ni ban san wannan yarinyar malamar islamiyya ba ce, domin aure ta ce ita wadda aka daka din. Na zo gida na zauna ina cin abinci, sai aka sanar da ni ana faɗa da ƴata Aisha a makarantar. Dan haka sai ne sauri na fita na je makarantar. Kuma ina zuwa sai ga wannan yarinyar rike da bulala, tana dukanta. Hatta kumbura mata gefen ido. Wannan yasa ni wannan yarinya na bige ta baya dan ta daina. Kuma tabbas na san na bige gefen mayafinta. Amma ban yi mata dukan da ake cewa na yi mata dukan tsiya na sumar da ita na tattaka ta da takalmi ba. Kuma ni ban yi zaton tana a matsayin malamar islamiyya ba ce. Na ta faɗin su ne na yara idan malamai ba sa kusa. Babba Ari ya ce wata makarkashiya ce aka kulla domin a bata masa suna. Kuma 'yan bangan unguwarsu ne suka kitsa wannan maganar. Ya ce to amma duk bayan an yi magana an gama sai 'yan bijilantin unguwa suka shigo harkar saboda suna da wata kullalliya da ni. Don haka suka kira 'yan jarida suka tsara mata abin da za ta faɗa tare da kai magana ga ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam. Wai dai su bata mini suna. Wannan ya saka aka je ofishin 'yan sanda na Kwalli da uban yarinyar aka kashe magana. Dan wasan ya ce ba tun yau bane 'yan bankan unguwar ta suka kafa masa ƙahon zuƙa kuma bai san dalili ba. Ya ce ni ban san abin da ne wasu 'yan bijilantin unguwar namu ba suka tsane ni. Saboda sun yi ta ƙoƙarin yi mana haka a baya ba su samu hanya ba. Saboda ina zaune da kowa lafiya. Ga wannan da aka kama ya doki mata aure har gida ba su yi masa komai ba. An samu wani yana luwaɗi ba su yi masa komai ba. Ga masu laifuka nan. Don komai unguwarmu da ya ji maganar ya ce abin ya ba shi mamaki. Dan ba na faɗa da kowa. Kuma ita wannan makarantar islamiyya ina cikin masu bata gudunmawa. Dan a satin da ya wuce makarantar ta bani takardar karamawa a taron da ta shirya dan karama masu bata gudunmawa. Saboda haka wasu ne dai suke da wata manufa da ni suka shirya yaɗa labarai don bata mini suna. Amma kowa ya sani bana rigima a unguwarmu kuma a wajen harkar fim da nake yi. Allah ya daidaita. A nan kuma cikin shirin da shafin Netflix ya yi da jarumai kai tsaye a shafinsu na Instagram sun sami hira da jaruma Amal Umar inda a cikin hirar ta bada wani labari da ya ba mutane dariya da mamaki na yadda wata ƙawarta ta so ta yi wuf da mahaifinta. Makasudin hirar dama ana yin ta ne don tattaunawa da jaruma game da wani shirin fim mai suna Sarki Goma wanda ke kan manhajar inda ake wa jarumar tambaya kan yadda ƙawarta ta yi wuf da mahaifinta a cikin fim din. Wanda har wani nuni ya ɗauki hankali a fim ɗin da ake ta yaɗawa a shafukan sada zumunta. Yayin da ƙawarta ta Maryam Yahaya take wa mahaifin Amal ɗin a cikin shirin fim ɗin Kwarkwasa. Sannu broda. Yarinya ni ne brodan kuma ko dai idan ki ne ba sa gani. Rasnaki ina gani. To shekarun nawa ne kika zaftare su koya? A'a, ai ni wani santalelen saurayi na gani a gabana. Allah ko? Sannu sister, ya kike? Wallahi fine. Wallahi da farko na tuna wani ne wanda na jima ban haɗe da shi ba. Kanin babanki kenan? A'a. Tsohon saurayi na ne.
amma sai da na matso kusa sai na ga ma kai ka ma fi shi kyau. Na cika ka da surutu ko? I'm sorry, bari in tafi. No yarinya ba haka bane. Yanzu daga nan ina zaki? Gida zani. In ba za ki damu ba, zan rage miki hanya. Ban dai matsa maka ba ko? Ba matsawa. Na wata matsala wajen taimako. Zo mu je in bude miki. Da ana tambayar Amal game da yadda ta ji da aka bata fitowar, ta bayyana bata ji komai ba domin asali ma wani bangare na labarin fim din da gaske ya faru da ita. Inda ta bada labarin yadda abin ya faru tsakanin ƙawarta da mahaifinta daki. Za ku iya samu ku kalli fim din nan akan Netflix a duk inda kuke a faɗin duniya. Ku sauke Netflix daga Play Store ko Apple Store domin ku samu damar kallon wannan fim din. Amal sai ga ki a cikin fim din Sarki Goma. Sai ga shi an yi wuf da babanki a cikin fim din. Ya aka yi wa a ragaya, me faru? To harka dai ba ta yi daɗi ba saboda harka ce ta snatching. Dama ita harka ta snatching aka ta fansa. Da kuma ma ana iya yawwa kuma na iya faruwa. So ƙawata ce irin muna da group haka na 'yan mata. To normally mu irin chill girls ɗin ne manyan yara masu ji da kansu. So muna da group mu kusan like 5 from kaman. So ni ina son babana mai kuɗi ne, su kuma ma a cikin su ne ma irin yaran talakawa. So but amma ina son high life kuma bana samu babana yana min wannan abin. So shi ma yana bani irin iyayen nan ne dai sai a hankali. Shi ma yana bani goyon baya akan to ina samarin ki waye kuma in kina son abu zaki zo ki ce ni in miki waye ina samarin ki suke. So ni kuma sai ga waccan tana da iPhone 12, waccan tana da 12, waccan tana da 12, waccan tana da mota. Ni kuma bani da shi, to ya za a yi? Kaga dole sai na yi wannan snatching din. Har na je na yi snatching, at the end ita kuma ta ga menene za ta iya yi ta sa ni kuka, ta sa ni in regretin abin da ta yi. Abin da na yi shine sai ta je ta nemi babana. Shi kuma ya fada cikin soyayya. Na'am? Shi kuma ya fada cikin soyayya. Dan na ga a fim din ya nuna miki shi dole ne ma sai ya aure ta. To a komai ma zai iya yi. Gashi yanzu ke idan zaki kalli fim din nan a zahiri mata sukan yi wannan abin. Kos ana yi sosai. Akwai irin 'yan mata da suke ɗaukan fansa ko da ba su bi babanka ba, akwai mutumin da suke iya bi idan ka bi saurayinsu ko ƙawa kika bi saurayin ƙawar ki ya ɗaukan fansa sai su bi wanda maybe idan wanda yake very important a rayuwanki ne sun san shi za su iya bin shi saboda sun san iya wannan abin za su yi hotin ɗinki. To suna iya yin wannan. Irin wannan da yawanci jarumai idan aka ba su za ki ga wasu sukan ɗan shiga damuwa ko su ɗan zami su ce a'a ba sa so. Lokacin da za a baki wannan role ɗin, inda role ne na bakin jini, a ce kin fito kin yi snatching ɗin saurayin aminiyar ki, tunda kamar a fim ɗin aminiyar ki ce, tunda ko da yaushe kuna tare. Ya kika ji lokacin da aka ce ga role ɗin da za ki kai? Oh, an ɗauki wuta mun zata da shi yawa. Like ban ji komai ba because already na san labarin. Kuma part of story na a labarin zan iya ce maka akwai wani part da ya zama true life story. So na san labarin ƙarar a kaina. Lokacin da ake developing ɗin idea ɗin story ɗin akwai wani abu da ɗayan faru da ni haka. Akwai wani ina ga network ɗina ne ko network ɗin Amal. Ina ba mu labarin true life story da ya faru. Ya to a lokacin haka
in 2016, yeah, ending 2016. To shi kuma irin muna son juna sosai, to akwai wata yarinya da take son shi. To saboda irin yadda muke tare da shi, sai ta yi kokari irin ta shiga jikina su. Shi baya so, amma ita tana gani kamar irin abin da za ta yi kenan ta ci nasara. Ni kuma I was like, ai ba komai mai rayuwa, so tana zuwa gidanmu sosai. Har ta saba da yan gidanmu. Da? Ko da kisan tana son sa ba. Na sani. Na san komai. Na san komai akan rayuwarsu because ina ma mishi magananta. Saboda ai ni mace ce misali ina ce zan ce mai kai kaza ko kaka kula ta ni ma ban san halin da zan iya faduwa ba akan soyayya. So ba ni da wannan halin. Like sai ta shiga gidanmu sosai har irin iyaye na suka santa. Ta zama very close to me dai. So lokacin da irin suka zo suna dan samun problems yana dan kula ta da haka sai irin kawayenta suke bata shawara. Tunda ai da yake babana gaskiya an ka ganshi ba za ka ce shi ya haife ni ba, he's very young. So sai suke cewa to ke ai ya kamata ma ki amfani da wannan opportunity din. Why not kawai ki je ki kokari kawai ki dating babanta zai fi hotin ɗinta. Wai babanki? Babana, yes. So da aka yi wannan, so mai shadda ya san kiss din. Yawa lokacin muna wani film, lokacin film ɗin Mariya. So kawai daga nan sai mai shadda ya ce kai aikwai a samu labari. Wallahi sai ya yi film da wannan labarin. To shine irin labarin da aka sa sai aka harhaɗa sai kawai shi aka ƙara. Ka gane? Okay. To amma ya ta ci galaba? Ita ma Ai ba za ta taɓa cin galaba ba. Ba ta taɓa cin galaba ba. Ita ma broda ta ce masa ko kwa? Ai ba ma a kai ga nan ba. Da maganan ya fito na ji maganan so na mashi guide ɗin magana. So wani ma abin ya sa ma suka rabu baki ɗaya gaskiya. So kuma babana was like kawai abin ya bashi ma dariya. Mama na ma da aka gaya mata ta ce ai tana maraba da kishiya dai. Ta so za su zauna lafiya. To amma ya aka yi ta kai ga masa magana kiransa te a waya a zuwa te ta same shi saboda da yawa ba ta kai ga yin hakan ba da suka yi magana da kasan kawaye wani lokacin munafukai ne. So da suka yi irin su irin gashi nan dai su kuma suka kira ni a waya. Ni kuma lokacin I was like ya za ta yi haka, so I was mad at her. Irin na ce to ni ma zan mata rashin mutunci dole zan ɗauki mataki ai babana ba abokin wasan ta bane. So sai ta kira mamana a waya, so tana da namban mamana da irin yan gidanmu take ta kuka ai babana babanta ne ya za a ce ta yi irin wannan abin. Ai babana babanta ne sannan kuma baba ba abin wasa bane, wai za ta zo ta ce za ta yi irin wannan abu. So dan Allah dan annabi a yi haƙuri, ta zo gidanmu ta tsuguna ta ba babun ma haƙuri ta ba mamun ma haƙuri, ni ma ta ce in yi haƙuri. So that's the end of wannan alaƙar samu da ita gaskiya. Daga nan ba mu ƙara wata alaƙa da ita ba. To da aka samu labarin sai shi kuma ya ɗan ƙaƙƙara saboda yadda labarin zai ƙara wannan, amma ba a kai ga haka ba. So ke dai ba a yi wuf da babanki a can ba, a fim ne aka yi wuf da babana ba za a yi wuf da shi ba tun da aka kai wannan shekarun ba mai wuf da babanmu.